yet koma ina ba ka batu mun ganka ka wuce ne ai ah ai na ka don musu ni da nazo aiki yanzu ya na biye su ke san asawa
kana da aiki da wuya bauci bauci ku sha baji ku sanya san nan yazo abun da aka mana
Okay.